Diya. Sunana Ahmad Kabo Idris kuma muna tare da abokiyar aiki Khadija Nasir. Labaran zai fara ne daga nan Kano inda dakataccen shugaban hukumar karbar korafe-korafe da yaki da cin hanci ta jihar Kano Muyi Magajiri Gado ya samu wani umarnin kotu na wucin gadi daga hannun babbar kotun jihar Kano wadda ke dakatar da majalisar dokokin jihar Kano daga ci gaba da dukkanin wani bincike na zarginsa da yin wani abu wanda ya karya doka. Mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ne ya ba da wannan umarni sannan kuma ya amincewa mai kara sauraron batun a gaban kotu. Kazalika daga cikin waɗanda ake karar sun haɗar da babban atoni na jihar Kano sai babban akanta na jihar Kano da kuma kwamitin wucin gadi da zauren majalisar dokokin jihar Kano ya kafa. Kotun ta umarci a kai takardun karar zuwa ofishin babban atoni na jihar Kano sannan kuma ta ɗage zaman zuwa ranar 6 ga watan Agustan bana. a wani ci gaban kuma dakataccen shugaban hukumar karbar korafe-korafen da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano Muyi Magajiri Gado ya yi barazanar kai likitan shi na asibitin gwamnati da ke birnin tarayyar Abuja gaban kotu Bayo Adeyele sakamakon ba shi shaidar gwajin lafiya ta bogi. Magaji Rimin Gado ya mika shaidar gwajin lafiyar tasa tare da wani rubutaccen sako ga majalisar dokoki ta jihar Kano wanda ya ce shine dalilin da ya sanya bai samu damar zuwa gayyatar da majalisar ta mishi ba a ranar 14 ga watan Yunin shekarar 2021 a game da wata kara da aka shigar a kansa. Majalisar dokokin ta aikewa asibitin tarayya da ke birnin tarayyar Abuja inda ta buƙace shi da ya tabbatar da shaidar gwajin lafiya da aka gabatar a gabanta. Da yake mayar da martani, shugaban likitoci a asibitin Dr. A.A. Umar ya ce takardar ta bogi ce. Rimin Gado ta bakin lauyansa Mesa Adesa Na'uke ya buƙaci likitan da ya yi masa ƙarin bayani a game da shaidar gwajin lafiyar da ya bashi a cikin awanni 48 wanda kuma ya ce idan ba haka ba zai ɗauki matakin shari'a a kansa. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta yi alkawarin samar da shafin intanet ga katafariyar kasuwar nan mai daɗaɗɗen tarihi ta Kurmi domin gudanar da harkokin kasuwancinta a zamanance. Kasuwar wadda ta shafe tsawon karnoni masu yawan gaske har yanzu tana ci gaba da bunƙasa ta bangaren baje kayan al'adu da na tarihi wanda al'ummar gari suke samarwa sannan kuma su siyar. Sai dai kuma abin ba haka yake ba kasuwar fitacciyar kasuwar nan ta kantin kwari wadda tufafin da ake shigowa da su daga kasashen waje mamaye ta a yayin da kayayyakin da ake safarar su wato tasarufin su a kasuwar kurmi suka kasance na gida wanda aka yi su da fatin dabbobi. Rahotonmu na musamman na wannan mako da wakilinmu Victor Christopher ya haɗa mana ya yi nazari ne akan yadda hada-hadar kasuwar take gudana da kuma buƙatar da ke da akwai na ɗaga likafar kasuwar zuwa mataki na gaba. Ga Hafsat Rabiu Abubakar da ci gaban rahoton. Duk da shinka yana ma tamna na kawo muku gudumawa mai ƙarfi al'ummar ƙasar mu na Nigeria. Kasuwar Kurmi ta kasance a cikin tsakiyar ƙwaryar birnin Kano sannan ta kasance ɗaya daga cikin tsofaffin kasuwanni ba wai a Kano kaɗai ba a nahiyar Afirka gaba ɗaya. A tsawon shekaru 600 kasuwancin gida da na waje ya bunƙasa. Shugaban kasuwar Abdullahi Mai Kano Darma da yake ba da tarihin kasuwar ya ce an gina kasuwar ne domin cinikin bayi wanda daga baya ta bunƙasa a lokacin mulkin sarkin Kano Muhammadu Rumfa. Ya can mafarauta wannan ya kama naman daji wannan ya kama naman daji sai wannan ya fanshi wani abu ba shi wani abu a madadin diya. Har aka fara sanar a duniya kuma nake gaya maka burtali ake biyowa a share ciyawa nan a zuwa ajiye raguma a shimfiɗa tabarma irin ta kaba din nan ko kuma a yi akan ciyawa ma a zuwa gudanar da kasuwanci. Kamar mai martaba sarki Muhammadu Rumfa ya ba da gudunmuwa a wannan kasuwa sai mai martaba sarki Alhaji Allah kai masa rahama domin duk wani gini da gani a nan na marmara ko na ainihin bulo inci 2.5 ba wani ne mana ba mai martaba sarki Alhaji ne kuma a lokacinsa ya gina rumfunoni a kasuwan nan ya kai 2,000 da wani abu aka zo aka ba wa ainihin talakawa kyauta. Madi Umar Dokawa ya kasance mai sayar da kayayyakin al'ada daban-daban tsawon shekaru 40 da suka gabata. Ya bayyana wa wakilin yadda yake yin jakunkuna na gida, takalma,
tumtum da saƙin fulani a kasuwar da kuma yadda suke fita da su wasu ƙasashen. Sana'ar tamu ta gado ce ta iyaye da kakanni. Na kware da kafet irin na gidan sarakan nan, sannan muna yin hula kala-kala samfur. Gaskiya babu inda ba a shigowa, ba ma iya Najeriya ba ne, don muna da baki da dama, ƙashoshuwa da dama. Fatar tamu akwai mutanen mu da suke kawo ta daga ƙauye, tunda fata ce ta akuya, tunkiya, rago ake sayan su da gashi, sai mutanen ƙauye suke jeme mana ita a sa kayan aiki su kawo mana ita. Muna kira da matasa kowa ya dogara da kansa. Abba mai kayan doki shi ma ya kasance ƙwararre wajen sarrafa kayan ado na sarakai da dawakansu na tsawon shekaru 20. Ya ƙara da bayanin yadda ya mayar da sana'ar tasa ta hanyar sadarwa ta zamani domin janyo hankalin masu siye daga wasu ƙasashen. Akalla na kai shekara 20 ina wannan sana'a. Muna sai da kayayyaki ne, abin da ya hada na kayan dawakai, kayan al'adu na gargajiya na masarauta, kayan fada, dukan muna siyarwa kuma muna aikata su. Ni fi kwarewa a harkar kayan dawakai da kuma sai da su. Ba inda ba a zuwa a siya, tun daga Nijar, Chadi, Kamaru, kuma duk muna mu'amala da su. Kowa yana dan advertising na harkar waya, za ga an bibiya wani an kira ka daga guri kaza, ina son abu kaza, a iya turawa ma da kuɗin ka iya wobil ɗin abin ka kai. Kasancewar ta kasuwar da al'ummar jihar Kano suka taso suka gani, haɗi da bambancin ta da sauran kasuwanni wajen baje kolin kayayyakin gargajiya, kurmi na karɓar bakuncin baƙi da dama daga ciki da wajen ƙasar nan a kowace rana. Wasu daga masu sayan kayan sun bayyana dalilansu na mai da kasuwar wajen zuwansu. Babu irin kayayyakin da babu, kama daga kayayyakin gargajiya zuwa kayayyakin sarauta. Kasuwar kurmi na da ina sayayya a ciki, dan ina siyan rawani harsa, ina siyan kashin siddi, ina siyan kayan kwalliya na doki. An man sautu je in so labati, zan sai kuma majanyi shi ma na ya tsinke, zan sai malikaku a halin yanzu. Duk garin nan ina ake zuwa kasuwa in ba kurmi ba. Ai kurmi ta hada kasuwanni daban-daban. Duk inda kake son kayan harkar sha'ani na sarauta, don ba kurmi kaje ba inda zaka samu. A kurmi ne zaka samu kayan da kake so na al'ada na gargajiya, tun iyaye da kakanni akwai su. Daidai kudin ka daidai shagalinka. Da aka tuntube shi, kwamishinan harkokin kasuwanci na jihar Kano, Barista Ibrahim Mukutar, ya bayyana shirin gwamnatin Kano na samar da farfajiyar kasuwar yanar gizo domin tallafar harkokin kasuwancin su. Zamani ya zo ya sauka kasuwanci, yanzu ina zaune nan akan kwamfuta ta, sai na yi ciniki a jihar Lagos, sai na yi ciniki a Amurka, sai na yi ciniki a China, kuma ba tare da na tashi ba na biya ta hanyar account ɗina, kuma kaya a kawo musu har cikin ofishi. To kenan ashe in kana takama kana da kasuwa kaza a jihar ka, ashe kana zaune din nan dan garin naka da yake zuwa wajen sai ka neme shi ka rasa, saboda ya siya ta yanar gizo yana zaune a gidansa an kawo. Shi muka bijiro harkar kasuwanci ya zama na cewa za a baka dama ka sa kayanka a kan yanar gizo wacce za a kafa ta mai faɗi mai girma. Inda kai nan kasuwa ne ka zo ka sa kayanka ka sa farashin. Sanda aka korona wata 3 aka ba ciniki, da aka buɗe kasuwa wasu kayan su duk sun ruɓe sun yi asara. Amma da wannan tsarin kaga kaya za su yi ta tafiya ba ruwan, maimakon ka kai kayanka fito sai ka sa su a gidanka. Kwamishinan ya bayyana yaƙininsa na cewa matakin zai rage cunkoso da cakuduwa a kasuwanni, kana kuma zai tallata kayayyaki a faɗin duniya. To a gaida wakiliyarmu Hafsat Karaɗa da ɗaukar jinkar haɗa wannan rahoto na musamman na wannan mako akan daɗaɗɗiyar kasuwannin mai tarihi ta kasuwar kurmi. Kuna da damar tofa albarkacin bakin ku dangane da wannan rahoto da ma wasunsu da za su zo muku a nan gaba a shafin mu na sada zumunci na Facebook akan Arewa Radio 93.1. A wani ci gaban kuma rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta ce ta kama mutane 61 da take zargi masu aikata laifi ne a bangarori daban-daban da ke fadin jihar, a yayin da ake holan waɗanda ake zargi a shelikwatar rundunar da ke lafiya a yau. Kwamishinan 'yan sanda jihar Bola Longe ya ce waɗanda ake zargin sun addabi mazauna jihar da ayyukan ta'addancin da wanda suka dinga gudanarwa kafin rundunar ta samu nasarar cafke su. Ya ƙara da cewa waɗanda ake zargi suna da hannu wajen yin kisan kai da fashi da makami da fasa bututun mai da ta yi sauransu, inda ya ƙara da cewa suna daga cikin waɗanda sun daɗe suna cin karensu babu babbaka wajen siye da siyar da karafunan layin dogo a can jihar. To a can jihar Zamfara kuwa gwamnatin jihar ta baiwa iyalan jami'an rundunar 'yan sanda da 'yan bindiga suka halaka a makon da ya gabata kyautar kuɗi naira miliyan 15.
Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da kwamishinan yada labarai Alhaji Ibrahim Dosara ya fitar a yau a Gusau babban birnin jihar. An halaka jami'an 'yan sanda guda 13 ne a wani hari da 'yan bindiga suka kai yankin kurar mota da ke karamar hukumar Bungudu da ke jihar a makon da ya gabata. A cewar sa kowanne daga cikin iyalan mamatan za su samu naira miliyan 1, yayin da kuma iyalan waɗanda suka raunata a lokacin harin za a ba su naira miliyan 2. A hannu guda kuma babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba ya sanar da cewa rundunar 'yan sanda ta ƙasa bata fara ɗaukar sabbin ma'aikata ba. Baba ya bayyana hakan ne a yayin da ake ta yada wani rahoton bogi da ke cewa rundunar ta fara ɗaukar ma'aikata na shekarar 2021. Kakakin rundunar CP Frank Mba ta cikin wata sanarwa da ya fitar a yau ya ce an fara gudanar da bincike domin gano waɗanda ke da hannu wajen yada rahotannin ɗaukar aikin na bogi tare da hukunta su daidai da tanadin doka. Babbar kotun tarayya mai zamanta Abuja ta umarci hukumar tsaro ta farin kaya DSS da ta gurfanar mata da mukarraban mai fafutukar kafa kasar Yarbawa Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho a gabanta a ranar 29 ga watan da muke ciki. Mai shari'a Obiora Ogwatu shine ya bada wannan umarni bayan lauyan masu gabatar da kara Pelumi ya gabatar da bukatar hakan ta cikin wata takarda mai dauke da kwanan wata 7 da kuma 8 ga watan da muke ciki. Mai shari'ar ya umarci hukumar ta DSS da ta gurfanar da su a gaban kotun, sannan kuma ta yi mata bayanan da yasa bata ba da su beli ba bayan kaman da ta yi musu a gidan Sunday Igboho. Nan kuma hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gargaɗi 'yan Najeriya akan illar da ke tattare da tallata kadarar da mutum ya mallaka, suna masu cewa yin hakan babbar illa ce ga tsaro. Matakin da ko kuma mataimakin daraktan kula da al'amuran tsaro na hukumar reshen jihar Kwara Mr. Paul Odu shine ya gargaɗin a yau a babban birnin Ilori kenan. Ya ce bayyana kadarorin da al'umma ke yi na daga cikin manyan abubuwan da ke ɗaukar hankalin 'yan ta'adda. Mataimakin daraktan na hukumar ta DSS ya kara da cewa a halin da kasar nan ke ciki yanzu ba yanayi ne mai kyau ba da ya kamata al'umma su tallata kadarorinsu ba, duba da irin tilin kalubalen da ke tattare da kasar nan ke fuskanta. A nan kuma kwamitin zaman jin ba'asi kan zargin take haƙƙin ɗan adam da ake yi wa jami'an 'yan sanda na jihar Akwa Ibom ya miƙa rahotonsa ga gwamnan jihar Udom Emmanuel. A lokacin da yake gabatar da rahoton, shugaban kwamitin mai shari'a Ifeok Ukana mai ritaya ya bayyana cewa dukkanin wani jami'in ɗan sanda wanda yake kan bakin aiki ko kuma ya yi ritaya da ake korafi a kansa an ba shi damar kare kan shi a gaban kwamitin. Ukana ya kuma buƙaci gwamnan da ya yi aiki da shawarwarin da aka rubuta a cikin kunshin rahoton domin dakile faruwar hakan a nan gaba. Nan kuma an samu kai cikin rudani a yau yayin da tsagin jam'iyyar PDP karkashin shugabancin Leke Shitu ya ce zai shiga zaben ƙananan hukumomi da za a yi a gobe a can jihar Ogun. Hakan dai na zuwa ne a wanni kaɗan bayan da wani tsagin jam'iyyar wanda ya samu goyon bayan kwamitin gudanarwar jam'iyyar na ƙasa karkashin shugabancin Sirikula Ogundele ya sanar da cewa ya janye daga shiga cikin zaben. Hukumar zaben reshen jihar ta ayyana tsagin Shitu a matsayin wanda zai shiga cikin zaben sakamakon umarnin da kotu ta bayar, wanda hakan ya sa ta amince da jerin 'yan takarkarar tsagin jam'iyyar da za su yi zaɓe a ranar 24 ga watan da muke ciki. A cikin wata sanarwa da tsagin Shitu ya fitar a yau ya ce tsagin ya ga dacewar yin ƙarin haske ne sakamakon rudanin da sanarwar tsagin Ogundele ta haifar, wanda ke cewa jam'iyyar PDP ba za ta yi zaben ƙananan hukumomi da za a yi a gobe ba. Gwamnatin tarayya ta naɗa Bashir Gambo a matsayin magatakardan cibiyar kimiyyar fasahar yanayi ta ƙasa da ke jihar Katsina. Naɗin wanda zai ɗauki tsawon shekaru 4 na kunshe ne cikin wata wasiƙa da daraktan ayyuka na ma'aikatar sufuri ta jiragen sama ta ƙasa SD Muhammad ya fitar a madadin ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Sanata Hadi Sirika. Kafin naɗin nasa, Dr. Bashir Gambo shine babban mataimaki na musamman ga mataimakin shugaban majalisar dattawa akan al'amuran da suka shafi muhalli. Nan kuma an kulle wani asusun banki mallakin al'ummar kafa kasar Biafra sakamakon aikata laifin almundahana. Da cikin wata sanarwa da jigowa kungiyar Chika Edozimma ya fitar, ya ce ana amfani da asusun a duk faɗin duniya wajen karɓar tallafi daga mambobin kungiyar a wata-wata. A cewar Ezodium, kungiyar ta IPOB ta kulle asusun bayan da ta samu sako daga bankin cewa
wasu da ba a tantance ba ana zargin su da aikata ayyukan damfara ta asusun. To karfe 6:15 a kofar kwaru da kofar kwari kenan da kofar fatalwa duka a gidan Dabo, haka abin yake a fadar sarkin musulmi da ke Sokoto birnin Shehu. 5:16 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Bahaushiyar tasha Arewa rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar kallon mu tare da tsokaci akan labaran nan a shafinmu na sada zumunci na Facebook akan Arewa rediyo 93.1 ko kuma ta dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087267715. Kazalika ko ina kake a fadin duniya zaka iya sauraron mu ta shafinmu na intanet akan www.arewaradio.com. To yanzu kuma za mu tsallaka kasashen ƙetare farawa daga nahiyar Afirka. Dan wasan daga nauyi dan asalin kasar Uganda Julius Sekitoleko ya koma gida a yau kwanaki kaɗan bayan da yi batan dabo a sansanin ɗaukar horo na shiga gasar Olympics a yammacin ƙasar Japan Idan ba a manta ba, dan wasan bai cika sharuɗan da aka gindaya na shiga gasar Olympics ba, wanda hakan ya sabbaba wa kasar ficewa daga cikin sansanin daukar horon gasar ta Olympics. Sai dai kuma dan wasan ya bar wata sanarwa a rubuce inda yake bayyana cewa yana sha'awar ci gaba da yin harkokin wasanni a kasashen Asiya. A wani ci gaban kuma mutane 36 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ta faru a yammacin kasar India. Kimanin mutane 40 ne suka ɓace a ambaliyar ruwa da ta wakana a yammacin ranar Alhamis a garin Raget da ke jihar Masarat da kuma can birnin Mumbai da ke babban birnin kasar India. A sauran sassan jihar kuwa rahotanni na nunar da cewa kimanin mutane 15 ne suka yi batan dabo. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa annobar sarkewar numfashi ta COVID-19 ta haddasa wa Najeriya asarar kaso 20% daga cikin dala biliyan 25 da 'yan Najeriya mazauna kasashen ƙetare ke aikowa zuwa cikin ƙasar nan. Shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna kasashen waje, uwar gida Abike da Biri Erewa, ita ce ta bayyana haka yayin wani taron manema labarai. Sai dai kuma ta ce an kaddamar da shirye-shirye masu yawan gaske domin cike gibin da aka samu. Wato bankin duniya dai ya bayyana cewa kudaden da 'yan Najeriya mazauna kasashen ƙetare ke aikowa zuwa kasar nan ya sauka da kimanin kaso 27.7 bisa ɗari a shekarar 2020, yayin da yawan abin da ya shigo cikin kasar nan a shekarar 2019 ya kai dala biliyan 21 da miliyan 45. Ga labaran nishadantarwa. Jarumar masana'antar Kannywood Hadiza Gabon ta gargadin cewa kenan akwai wani shafin Instagram mai dauke da sunanta wanda ta ce ana yin amfani da shi wajen roƙon kuɗi daga hannun al'umma. Jarumar dai ta bayyana hakan ne ta shafinta na Instagram, inda ta ƙara da cewa shafuka uku kacal ne mallakinta da suka haɗa da Adizatu da Team Adizatu Gabon da kuma shafin sana'arta mai suna Beauty Natural Fashion House. Za ku saurari labarin wasanni. A yau ne aka bude gasar Olympics ta Tokyo a wani yanayi na rashin halastar magoya baya bayan an kwashe kusa da shekara guda ana dakwanta. Masarakin kasar Japan Naruhito tare da shugaban kasar Faransa Emmanuel Macron wanda da mai ɗakin shugaban ƙasar Amurka Jill Biden na daga cikin ɗaruruwan jami'ai da manyan baƙin da suka halarci taron a filin wasan mai ɗaukar mutane 68,000. A wani labarin kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ce fano ɗan wasan gefe Jadon Sancho daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, duk da cewa ba a kai ga bayyana adadin kuɗin da aka siyo ɗan wasan da ya rattaba hannu tsawon shekaru 5. Rahotanni daga Birtaniya sun nunar da cewa farashin dan wasan ya kai fam miliyan 73. Ga Muhammad Fadil Salihu da ci gaban wasu sabbin labaran na wasanni.
a wasan sada zumunci da aka fafata tsakanin 'yan wasa magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da ke karamar hukumar Kura a nan Kano da kuma kungiyar 'yan wasa magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal din da ke karamar hukumar Wudil a karkashin jagorancin shugaban 'yan wasa magoya bayan kungiyar kwallon kafa na arewacin Najeriya Ibrahim London Boy Jigiriya an tashi wasa kunnen doki a wasan da aka fafata a garin Kura. Kungiyar kwallon kafa ta Arsenal Kura na da ɗaya, ita ma kungiyar kwallon kafa ta Arsenal Wudil na da ɗaya. A wani labarin kuma a yanzu haka ana fafata wasan karshe tsakanin 'yan wasa magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta AC Milan da kuma 'yan wasa magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal a filin wasa na Shagaru Quarters na gasar 'yan wasa magoya bayan kungiyoyin kwallon kafa na nahiyar Turai, wanda tuni aka dawo daga hutun rabin lokaci inda dan wasa Abba Goma daga kungiyar kwallon kafa ta Ramsey FC karkashin 'yan wasa magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Arsenal da ke nan Kano ya samu nasarar jefa kungiyar tasa kwallon farko a raga tun a cikin mintuna 45 na farkon wasan. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio. Sai kuma hasashen masana yanayi. Duka tuwa gobe da yaddar mai duka karamar hukumar Nasarawa da ke nan Kano da Gusau a jihar Zamfara da Ilorin jihar Kwara za su kasance cikin yanayin gajimare akan ma'aunin Celsius na 23. A kudancin kasar nan kuwa birnin Oyo da ke jihar Akwa Ibom da Umahiya a jihar Abia za su kasance cikin yanayin gajimare jifa-jifa akan ma'aunin Celsius na 22, yayin da Ikejan jihar Lagos sai kasance cikin yanayin rana akan ma'aunin Celsius na 24. A kasashen ketare kuwa garin Algiers da ke kasar Algeria har ma da N'Djamena da ke kasar Chadi rana ce za ta kwalle akan ma'aunin Celsius na 24. To mai sauraro, jumlatan labaran sun kammala inda agogo ke cewa karfe 6 da mintuna 22 a filin kofar kudi kenan da ke gidan Dabo tsakiyar birnin Kano. Kafin mu gushe ga Khadija da bitar kanunsu. An ji cewa kotu ta dakatar da majalisar dokokin jihar Kano daga ci gaba da binciken dakataccen shugaban hukumar karbar korafe-korafe da yaki da cin hanci ta jihar Kano Muhi Magajiri Mangado. Kotu ta umarci hukumar tsaron farin kaya ta DSS da ta gurfanar mata da mukarraban Sunday Iboho mai rajin kafa kasar Yarbawa. Gwamnatin jihar Zamfara ta bada gudunmuwar naira miliyan 15 ga iyalan jami'an 'yan sanda da aka yi wa kisan gilla. A ƙetare kuwa an ji cewa mutane 36 ne suka mutu a yayin da wasu gwammai suka bace a sakamakon zabtarewar ƙasa da aka samu a ƙasar Indiya. To kibiyar ajali mai ratsa rigar karfe. Kibiyar ajali mai ratsa rigar karfe karin maganar kenan a yau Juma'a Hajji babbar rana. To Khadija, akwai sakonni a shafinmu na sada zumunci na Facebook da yanzu haka ina iya hango sakon Sa'idu Umar Muhammad ya ce Assalam anti Khadija, ina miko sakon gaisuwa tare da fata alkhairi, inji Sa'id Umar Muhammad. Akwai Amir Abdulrahman ya ce ina kallon ku kai tsaye daga Doka ta jihar Jigawa, Allah ya ƙara lafiya da imani, inji Amir Abdulrahman. Akwai sakon Alkasim Isa Sajarano wanda yanzu aka ce Assalamu alaikum, sunana Alkasim Isa Sajarano, kuma dukkanin labaran sun dauki hankalinsa, musamman ma yadda wata kotu a nan jihar Kano ta dakatar da majalisar dokokin jihar Kano kenan dangane da gudanar da bincike akan Muhi Magajiri Mangado har sai an gama wani binciken. Sharhinsa dai to Allah ya kyauta ya kawo mafita akan wannan al'amari. Akwai Mudassir Yunusa ya ce Asalam Kabo da Khadija, dukkanin labaran sun dauki hankali, musamman ma yadda kotu ta dakatar da gwamnatin jiha bisa dakatarwar da ta yi wa Muhi Magajiri Mangado. To shirinsa dai a nan mu dai 'yan jiha fatanmu a nan shine Allah ya bayyana gaskiya, komai ya daidaita, kuma abubuwa su dawo yadda ya kamata, in ji Mudassir Yunusa garin babba. Dan dauki sakon karshe na bai ta sararin Gezawa ce Assalam Kabo da Khadija, barkanku da yammaci, kuma dukkanin labaran ya dauki hankalinsa. Sharhinsa dai ko kuma labarin da yake batu shine inda kotu ta dakatar da majalisar dokoki ta jihar Kano daga ci gaba da binciken Muhi Magajiri Mangado. To sharhinsa dai da fatan majalisa za ta mutunta wannan umarni na kotu da ta bayar, inji na bai ta sararin Gezawa. A madadin Abdullahi Fawale mashiryin labaran nan da
daukacin dakarun fassara na sashin labarai da lamuran yau da kullum. Bashir Sarki shi ya jimirin sarrafa mana na'ura. Sunana Ahmad Kabo Idris kuma muna tare da abokiyar aiki Khadija Nasir muke cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya. Babe, that girl must be using something. Hey, Berry, what kind of something?